na ambaci kowa da macen da Allah ya halicci mai. Yau ka tashi shiga gari shiga je ka sai oversize kaga ba ka iya sawa me kai ka sai ki san ka tashi aure kar ka auri oversize wanda ta fika kaga mutum ya tashi aure wai malami ne me nikabi yake so ga yariya me nikabi ta fito gidan jin dadi gidan morewa she ya aure ta wai tana da imani da safe she ya aje mata wai tusiri ki sha koko ita kuma bata san koko ba ti ta fanu da kwai da ababa ta sani wai ke baki da imani karya tana da imani waye kai ka auro ta ai kana da na tusiri je ka zabu na tusiri daidai da aljifin ka ba san ta da kai ba amma zaka ciyar da ita ciyarwa na da abin da ke rika aure ki sabawan Allah ka tashi aure akwai mace da Allah ya halicci maka je ka biyo ta Allah ya raba ma wanga don kar ya wahar da kai baka da ikon zaben uwanka baka da zabi wurin wa zai zama babanka ba wanda ke da wannan iko haka baka da zabin wa zai zama mai rafaninka amma da ya tashi wurin aure she Allah ya bar ma zabi wai ka zabin mace me yasa ya san zamantakewa in baka zabi wanda ta dace da kai ba wanda zaka yi kai raka wahala to Allah bai son wahal da kai she ce ka zabin macen da ta dace da kai she sa yana da kyau mun tashi aure ka doki shekara kana binkice shekara biyu kana binkice yaron bai maka ba bawan Allah kar ka doki diyanka ka ba in baka ba zaka yi da ka sani zaka wahala zai wahal da yariyanka shi yana ga cewa in ya sake ta yi shi namiji ne ita ya lalatar da rayuwa insha Allah shi Allah ya ce me litaskunu ilayya domin ku samu sukuni domin duk wanda ya auri mace za ta mai da gidanka wurin zama duk wanda ke da gida ba mace ciki sunan shi gida amma da ka samu macen da ta dace Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana Allah ya mai da gidajen ku wurin samun sukuni yaushe za ka samu sukuni she ka auri macen da ta dace yaushe za ki samu sukuni she kin auri namijin da ya dace insha Allah subhanahu wata shi sala budda mu kula aure sha'awa ne Allah ya samu kowa don ka tashi zaba kar ka duba sha'awanka she ka je na gaba aure addini ne sa'annan kuma alkawali zaka kulla da mujtama garin da kake wani amfani auren ka zai ci in ya je gaba ka duba kuma auren kan nan zaka kasance zaka yi shi domin ya kiyaye ka to in ka tashi ka nemi aure na gari ka zabi macen da ta dace da kai ke ma ki zabi namijin da ya dace da ke in an yanyi wanga ababa duka baki da addini zai zama daidai